أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك، إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا، أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا، أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا، أو تأتي بالله والملائكة قبيلا، أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا، وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها،
فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bayan haka ƴan uwa masu albarka mutanen garin wannan gari na makera mashego local government Niger State Nigeria ina mana gaisuwar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsiri na yamma a cikin wannan tsohon masallacin juma'a na wannan gari a cikin wannan wata mai albarka watan ramadan yau ina jin 24 ne ko da uku yau 24 ga watan ramadan hijira ta annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443 ya zama 25 ga watan hudu shekara 2022 meladiya kamar yadda aka sani muna cikin tafsirin suratul isra'i kuma mun kwana aya ta 84 85 za mu tashi aya ta 86 insha Allah ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجر لك به علينا وكيلا نعم ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا الله مدوككين سركيتي ولو شئنا ولئن شئنا wallahi in muka ga dama ko muka so mu shafe wannan qur'ani cikin zuciyarka ya kai annabi muhammad shine wala in shi'na lanadhhabanna bil ladhi awhayna ilayka in muka so sai mu shafe wannan qur'ani cikin zuciyarka muna da iko akan wannan summa la tajir laka bihi alaina wakila sannan ba za ka samu wani wakili wanda zai tsaya maka ya iya dawo maka da wannan qur'ani cikin zuciya bayan mun shafe shi ba wannan na gwada maka alqur'ani littafin Allah ne wato in Allah ya so ya shafe shi a cikin zuciyar annabi muhammad sai ya shafe shi gaba daya je in ba mu manta ba na ba mu labarin cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana karatun alqur'ani qur'ani Allah ya ce mashi a sanuqri'uka fala tansa za mu karantar da kai wannan qur'ani mu kuma daure shi a cikin zuciyarka ba za ka manta ba amma ga manzon Allah ya zo yana sallah ya jawo aya ta tsaya ya koma jawowa ta tsaya ya ƙara jawowa ta tsaya don Allah ya gwada mana cewa littafin nan wana shi ne ba wanda zai yi tinkaho ya buga gaba da littafin nan ko a ina ne sai Allah ya gwada mai cewa littafin shi ne don haka Allah yana gaya wa annabi muhammad inda mun ga dama ko in muka ga dama sai mu share wannan littafi a zuciyarka ka wayi gari babu komai na littafin nan a zuciyarka sannan ba za ka samu wani wakili wanda zai dawo maka da shi bayan mun share shi a zuciyarka ba to kaga wannan littafi dai dole kenan idan mutum na tare da shi ko yana karanta shi kokarin ikhlasi ya kuma baiwa Allah kayansa ya kuma iya kokarinsa na koyo sannan duk wanda bai iya ba to sai kai kokari ka taya shi ka taimaka mai don ya iya Allah ya ganar da mu wani lokaci mukan buga gaba ta huskar ilimi ko ta huskar karatun alqur'ani ko makamancin wannan ina jin mun taɓa yin wannan a nan gari wata rana wani bawan Allah da muka tattauna da shi akan sallar tarawihi tahajjudi na mata gidan sarki yana kori shi fa ilimi gare shi
shi fa ya san abin da yake yi. Ina ce mai malam, ilimin nan fa kayan Allah ne, ko kana ganin ka san abu sai ka zo ka wurin wadi sai ya rike ka. Yana ta kuri yana nuna dukkan mu ba mu san komai ba. Sai sarki yana cewa, ka ce mata ba su zuwa sallan tarawihi, matan mu duk suna zuwa, to yanzu ina dalili. Sai kawo yace hadisi na cikin Sahih Bukhari. Ina jin shi dan shugaba aka je wurin ya dauko na yawa, ya dauko Sahih Bukhari sai karanto. Malam Mustafa dan gidan Malam Umar mai kifi yana kusa, sai yayi wata magana, to ashe dama akwai azaza tsakanin su. Sai Malam Mustafa ina ga kowa ta magana yayi na abin nan, sai ni wani turanci. Sai ce baka iya turanci ba? Ni ce dama ba yare na bane, kuma ni ban damu da sai na iya shi dole ba. Inda Qur'ani ne ko hadisi kace ban iya ba, wannan shine damuwa ta. To ina dalilin ka? Sai yana cewa Annabi na cewa la tamna'u ima Allahi masajidallahi, yana ta dai. To gashi yana kokari ya ce ba mu iya ba, da mun yi magana ce, ni ce ah shi malam kai kana wannan magana ba, mu kyale muna maka kara ne. Mutum in yayi kuskure kara ake mashi, sai a yi mai gyara cikin ruwan sanyi ya gane. Amma ba a cewa bai iya duka ba. Kai ko karatun hadisin gaba baka iya ba? Yace ina na ce ba inda Annabi yace la tamna'u ima Allahi masajidallahi, ba wannan hadisi gaba daya. Tunda yanzu ba limana yake nema ba. Yace gashi na cikin Bukhari ne, ce karanta mana. Ya dauko la tamna'u ima baka iya karatu, baka zo kana mutane abin nan burgadita kake yi, ba inda banza Allah ya faɗi wannan. Ya yi faɗi, nace la tamna'u ima Allahi, ba ima Allahi ba, ima da ima ba magana guda bane. To sai nan take sai ya koma ya tsuma. To haka addini yake, da ka buga gaba to sai Allah ya sa ka faɗi wani abu ba daidai ba, kuma a tashe ka ji kunya. Shi yasa kullum abin da ya kamata mu ladabtu da shi, in mutum bai iya abu ba mu koya mashi, in har mun iya mu sai mu gyara mai inda ya kuskure, inda ya kamata a koya mai a koya mishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake wa sahabbansa. Wani ya zo ya yi sallah daya, ya gama yawa Annabi sallama, Annabi ya ce baka yi sallah ba. Ya koma ya dawo ya ce baka yi sallah ba. Ya koma ya dawo baka yi sallah ba, sai ya ce to iyakar iyawana kenan. Annabi ya tashi ya koya mishi yadda zai yi sallah. Hadisi ne mashahuri. To kaga wannan na nuna duk sanda muka ji kuskure, gyara ya kamata mu taya mai shi da shi, mu taya shi da addu'a. Mu da Allah ya sa muka gane inda muke daidai, to wannan taimakon Allah ne, taimakon Allah ne. Wallahi babu wani malami da zaka ji ya shahara a duniya duk yadda ya iya sai ya karanta wani abu ba daidai ba, kowane ne shi. Saboda Allah ya nuna kasawarsa cewa dan adam ne. To wanda ya san haka zai fahimci kurin kudura ce ta Allah, amma ya iya. Allah na so ya gwada mai kasawar shi ne kawai ya yi mai haka. Da haka Allah yake jan kunnen Annabi Muhammad, inda mun so da sai mu tafiyar da Qur'anin nan gaba daya, mu shafe shi a zuciyarka, kadan baka iya karanta komai. An gane ko? Sai zan baka iya karanta komai, mun shafe shi a zuciyarka, kuma baka samu wanda zai iya dawo maka da shi a cikin zuciyarka. Saboda haka wannan shine abin da Allah ta'ala ce, sai ce illa rahmatan min rabbik, illa rahmatan min rabbik inna fadlahu kana 'alayka kabira. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. الله يجي إلا رحمة من ربك فأجي توسيني da jinkai na ubangijin ka yasa ya tabbatar maka da wannan Qur'ani cikin zuciya. Wata rana akwai wani abu da ya faru, na kira Malam Nasir Gwando, Allah ya saka mai da alkhairi, ɗaya daga cikin alaramominmu na ƙasa da ƙasa. To ina faɗin wannan ne don dai lurarwa da jan hankali gare mu gaba ɗaya. Sai ni karanto wata aya, kuskuren da na yi a ciki wawun ne ban sa ba. Sai ya ce min babu wannan aya cikin Qur'ani gaba daya. Na ce a
kadaice akwai kuskuren da ne kai mun gyara yace ba ayar nace to karanto ya karanto nace ina kuskure na yake yace ba sawa mu dace kaga akwai ayar wawun ne babu wannan wani abu ne wanda ke sa mutun ya wada cikin wata halaka da yake muna dan chatin da muna dan tattauna da shi wata wani lokaci ta dan zabi nace ba haka ya kamata kace kace wuri kaza ka kira wawun sai ka gyara mini amma kace ba ayar gaba daya wannan ba kai min adalci ba to na taba jin irin wannan ga dahiru bauchi wata rana shi ma wani malami da suka yi mukabala da shi akan akan inda Allah ta'ala yake cewa wa anzalna alayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna ina jin ko to sai shi malami yace wa la'allahum yatazakkaruna sai yace babu wannan aya gaba da cikin Qur'ani sai malami yace a inde akwai kuskure a matsayinka na muhaddaci ni ban haddace duka ba to sai ka gyara mini amma cewa babu ayar duka to wannan wani abu ne wani nau'i ne na girman kai da jin kai ya kamata kai min gyara kace ga gyara saboda haka magabata suke yi yace ba ayar yace to karanto kuma ya karanta farkon karshe ne kai wala Allahu to kage tunda nan ne gyara sai ka gyara mini kuskure ba inda bai zuwa ba wanda bai iya yin shi na taba jin wannan gurin bella yabo mun taba zama da shi wata rana shi ma haka yi wa wani to shi ma sai bude mai wuta to mutane da yawa suna da wannan dabi'a to wannan dabi'a gaskiya dabi'a ce wanda kullun abin da ya kamata in ka ji gyara ga mutum ka gyara mishi mun taba tattaunawa da wani bawan Allah makabala muka yi akan akwai wata aya a cikin suratu Muhammad inda Allah ta'ala ya ja hankalin mutane cewa wanda bai bi annabi Muhammad ba aikin shi zai rushe ina jin la yahbatanna amaluka ko wala takunanna min al-khasirin naman ta farkon ya wa'idullaha wa'idur rasul wala tubdilu a'malakum to akwai ina jin ko ni ne karanto wala tubdilu a'malikum ina gaggauta yace a'malakum yace ban iya karatun qur'ani ba nace dama koyo nake nace amma me yasa kace ban iya ba yace ya Allah yace a'malakum kai kace a'malikum nace kuskure ne kuma ba wanda ba zai kuskure ba ni na ana san haka yake kuma bai ma da dadi a a'malikum karantawa haka ma bai ma da dadi ko a baki haka Allah ya so in karanta don in yi kuskure ni ban ga komai ba Allahumma inna kuskure tuba zan yi wajen ubangiji ka aje kanka daidai da mutane kaza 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 wane ne kuma wallahi sai Allah ya kama shi wajen aya biyar sai dai karanta su dubba daidai ba nace ka gani ni guri guda ne ni ba aya ba wasali ne ban sa daidai ba ka ce bai daidai ba gashi kai aya bai duba kai ya su ba mun yi tafiya mun tafi birnin Kebbi lokacin wani rikici ya faru na wani bawan Allah da batarsa muka zo muka gaisa shi wanda muka je da shi sai yayi wata wauta yace wannan shine babban limamin gari kaza director masallate na jaha kaza da yadda zuga ne sai shi limamin sai yace director masallate kuma ya shigo masallaci ya cimma limamin masallate masu sallah masu bada sallah inda ake rera Qur'ani yadda Allah ya saukar da shi da haka ya shiga sahu ya ji Qur'ani wannan shi ko menene wani nau'i ne na alfahari wallahi aya farko da ya karanto ta tsaya mishi ya kai Fatiha ya karanto aya ta tsaya ya sake ta ya saba surar gaba daya kama wata tsakiyar surar ko rabi ya kama ta rike mishi haka dai aka yi sallah aya biyu ya karanta can wacce sura aya daya wagga sura aya daya haka ya hankura ya rukoi muka taso ga ta biyu ya karanto ayan nan Allahu nuru samawat wallahi ya kai tsakiya ta tsaya mishi muka gama sallan nan bayan mun gama dai aka zo aka zauna kan shi soke sai nace Qur'ani kayan Allah kullum idan mutum zai karanta Qur'ani ana so ya zama mai tawadi mai daukan kansa ba kowa a cikin al'umma ba saboda darajar Allah ne yake ba wanda ya so sai wani ke kira ni gibi yace wallahi malamin nan yayi hadda mai tsawo kai ya ma haddace Qur'ani Allah ya so ya jaraba shi nace a bugun gaba da yi ne yasa Allah ya bura mai ba kowa na ba to haka al-Qur'ani yake Allah ya ganar da mu saboda Allah yace illa rahmatan min rabbik sai dai rahama ce daga wurin ubangijinka inna fadlahu kana alayka kabira lalle falalan Allah gare ka mai girma ce ya kai annabi Muhammad domin saukar da irin wannan littafi a saukar da shi a zuciyarka kuma ka rike shi gaba ɗaya ya tsaya bai kucce ba wallahi ba karamin falala bane shi yasa ni mamakin alarmomi nake yi
wani lokaci ma aya ba za ka karanta in kace a kawo aya ka fadi farkon ayar ba daidai ba sai su ji kwakwalwar ta rikice abinda zai nuna maka wannan in kana da computer kana so kai searching alqur'ani kan rubuta abu ba daidai ba sai ta yi searching har iyaka tace babu ka sake rubutawa tace maka babu kuma ka rubuta dan wani bangare na ayar kawai baka rubuta daidai ba kila alif ko digo ko wani abu ka bari shikenan kuma babu to yadda kaga haka da ka karanta yaji ba alalama yaji ba daidai ba kwakwalwar shi za ta ji kawai wannan shi gaba ɗaya bai ma fahimci me kake cewa ba kuma dan abin da ka bari bai da yawa so saboda ka tabbatarwa ne na Allah akwai wanda sun haddace Qur'ani ya ki tsayawa anyi ya ki tsayawa wani ya haddace amma wallahi haka yake jin Qur'ani yadda ka san Fatiha haka yake jin Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi duk inda ya kama tahiya zai ta yi kawai wannan taimakon Allah ne yasa Allah ya ce qul ka gaya musu ya kai annabi Muhammad la in jama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadhal qur'an kace da aljanu za su taru mutanen duniya za su taru da injiniyoyi da na'am da likitoci da kai kowa kowani bangare ya kawo gudunmawarsa su kawo irin wannan qur'ani Allah ya ce wallahi ba za su iya ba duk duniya ta taru da turawa da hausawa da ingilawa da yan wane ne duk kabilan duniya kowa ya kawo tashi basira a hada waje guda a fitar da irin wannan qur'ani Allah ya ce wallahi ba za su iya ba da za su iya ba akwai wanda zai yaja ina jin wani kafiri ana ce mashi Musailamatul Kazzab yayi jayayya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya fadi irin wannan magana a suratul baqara akwai makamanci wannan aya a suratul baqara Allah ya ce wa in kuntum fi raibin ko mimma nazzalna ko anzalna ne mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin Allah ya ce wato in kuna da shakka kuna contemplating ga abinda Allah ya saukar mu annabi Muhammad na wannan alqur'ani mai girma to ku hada kanku ku tattaro duk tunani da dubarunku ku kawo kwatankwacin sura guda na wannan qur'ani ai kuma ba za su iya ba kuma Allah ya nuna ba za su iya ba wannan magana Musailamatul Kazzab ya ji yace wallahi suna iyawa ai qur'ani shi ma yadda Allah ke saukar mu Muhammad qur'ani shi ma haka Allah ka saukar mai alqur'ani shi ma manzo ne Muhammad ya rike bangare shi ma ya rike bangare guda ya haɗu da sahabi daga cikin sahabban annabi Muhammad yana tambayan sa an saukar muku da sura jiya yace an saukar mana qur'ani ya sauka jiya ga annabi Muhammad yace karanta inji sai ya karanta mai alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul sai ya ce wa kada unzila alayya misluha nima an saukar mai irin ta jiya ce jiya yace to karanta mu ji yace alfilu malfil wama adraka malfil lahu zanabun wasil wa khurtumun tawil inna dhalika min khalqati rabbina laqalil ayayi kokari amma na banza alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil kunga bi ashabil fil dalamun takari alam yaj'al kaydahum fi tadlil shima da lamun takari wa arsala alaihim tayran ababil shima da me da lamun tarmihim bihijaratin min sijil shima da lamun faja'alahum ka'asfin ma'kul shima da lamun shima nashi alfilu malfil kun ga lamun ko wama adraka malfil kun ga lamun ko lahu zanabun wasil kun ga lamun ko wa khurtumun tawil kun ga lamun ko inna dhalika min khalqati rabbina laqalil arne ya kai arne kun ga wannan jayayya ne da alqur'ani jayayya ne da annabi Muhammad
amma menene ke cikin suratul fil me a cikin nashi wallahi jahilcin mu ya kai fada mutun zai karanta wannan wallahi wani zai ce qur'ani ne cikin mutane wallahi jahilcin mu ya kai haka mu aje qur'ani gebe bokon nan mun ka sa gaba shi yadda me mu wallahi da zaka taru ka tara ɗan boko da suka sha boko suka koshi ba su karanta qur'ani ba kakkai komi ga zo dai cikin suka ce to bari a fara da qur'ani kace alfilu malfil wama adraka malfil lahu zanabun wasil wa khurtumun tawil inna zalika min khalqati rabbina ala qalil jalla akbar to zuba san ko me ka karanta ba ba san ko me ba a to shi yasa gaskiya mun samu matsala ba wallahi mun samu matsala a Najeriya Allah ya kiyaye abinda Allah yake cewa ashe baka ga abinda Allah ya aikata wa mutanen giwa ba man haulai ashabul fil man hum man suwaye ashabul fil wani sarki ne a kasar Habasha ana kiran shi Abaraha akwai bakin ciki da damuwa tare da shi gwamnatinsa tana da ƙarfi akwai mayaka akwai makamai saboda kwarewa da yaki har giwaye suke kiyo giwar daji in sun tashi zuwa yaki sai a fito da giwaye sama ga giwa 100 manya-manyan mutane duk wanda ka gani bisa giwa babba ne da su ake zuwa yaki mutanen Makka ba su da wannan kwarewa amma yaya aka yi aka aje ɗakin Ka'aba a Makka duk duniya can take zuwa tana ibada saboda ni why not ba za a kulle wannan kofa ba shi ayi shakasar su sai yazo ya share hili ya gina ɗaki irin ɗakin Ka'aba aka gyara wurin tsap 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 yace jama'a su dawo nan da aiki aikin haji yaga an ki dawowa sai suka ba shi shawara suka ce in ba ka rushe wancan ɗakin ba to ba a barin zuwa can sai an ga babu wancan sannan a dawo nan yace an wuce wurin ya dibi sojoji daruruwa ya hawo giwa yana gaba ana bi za a zo a rushe ɗakin Ka'aba aka zo Makka kusa da ɗakin Ka'aba ba nisa suka aje sansani ana da suka aje sansani ana jiran tukuna a gama kintsawa sai aje a rushe ɗakin sai dai sai ya aika mutane sai a shiga cikin gari a koro tumaki da raƙumman mutane mutane suna gani ba suka iya an yi ƙarfin su aka tara raƙumma aka tara shanu aka tara awaki aka tara tumaki kullun yankawa ake ana miya mutanen gari suka zo gaban sarkin Makka a lokacin suka ce ranka dai sarki don Allah muna neman wata alfarma ka je wurin mutumin ga da yazo don ya rushe ɗakin Ka'aba don Allah ka roƙa mana alfarma dabbobin mu da aka kama a ba mu kayan mu da suna muke dan tinkahu su ne arzikin namu don Allah ya taimaka ya ba mu kayan mu yace an gama bari in je in same shi yadda bi jama'a yazo ya same shi yace ranka yarda yace na'am kun shirya ne yace ba magana shiri bane mu ba mu yaki da kowa roƙon da nazo in yi maka shine dabbobin mu da aka kama don Allah a taimaka a ba mu kayan mu sai ya fashe da dariya yace yanzu ɗakin Ka'aba mai alfarma da yafi kowane ɗaki daraja a duniya ƙasar ku yake mun zo mu rusa shi bai dame ku ba sai dabbobin ku da muka kama yace a'a ba damun mu abai ba ya dame mu wallahi to me yasa ba ku yi magana akan sa ba yace saboda ba namu bane mai shi yana kallonka in ya ga dama ya kyale oho in yayi duk abin da duk babu ruwan mu tsakaninka da shi ne ku duba arne ne amma ya san ɗakin Ka'aba kayan waye ya san kayan Allah ne yace ba damuwa abban mai ba wallahi mun damu amma ba ɗakin mu bane ba kayan mu bane mai shi yana ganin ka duk abin da ya ga dama shi ya san wanda zai sai yace ga dabbobin ku na ku kora ku tafi yanzu yaki ya kare tunda da ya fahimci mutanen Makka sun yi me sun sallama ba su jayayya wallahi kafin ka ce an jima sai ga tsuntsaye suna yawo ko ina a sararin samaniya kowace tsuntsuwa da wani abu ga bakinta shi ma kaina iya daga ido ya kalle sai ya ce to wadannan tsuntsaye ba mu taba ganin irinsu ba tsuntsu da abu ga baki kowa da abu ga bakin shi ashe an dauko kowace mala'iku ne kowane ya dauko dunkulin bulo na wutan jahannama
daga kasan kasa aka dauko shi an dan taho da shi a dan dana ne kowanne na da hulla kwano cikin mutanen kowan su yana da hulla kwano lokacin da chip security na malaiku ya ba su umurni yana so a gama da su sai aka fara sakowa da an sako ba kure tsakiyar kan mutun zai fada kwal sai ya hude hula kwano ya hude mutumin ya hude dokin kogi wanda yake kansa ya rarake kasa su fada ciki ka san wannan bomb ya baci bomb ya kai bomb liban jin ka kai kwakwal kwal kwakwal kafin ka ce kwabo an karar da su saura guda daya saura mutun guda saura tsuntsuwa guda ya shakwara da doki ya tsayar ruga gudu yake duk iyay gudu da ya daga ido ya duba ga tana tana bi ne gudu yake tsuntsuwan nan tana bi ne gudu yake tsuntsuwan nan tana bi ne gudu na hanhwalaki gudu yake in ya kwana haka yake kwana gudu dokin ya gaji amma babu tsayawa saboda tashin hankali yana isa garin su yayi ihu jama'an gari suka taso aka hito bu lafiya tunda dama an san labari lafiya an ga shi kadai ana tsammanin an ci su da yake yace wallahi ba cin mu an kai ba mai dakin nan shi na ya aiko abinda zai hallaka mu duk an kashe kowa ni dai nan rage sai aka sako mai nashi kwal shi ma ya tahi dama yazo ya kai labari ka eh kamar ana fada musu ka wallahi ka ku koma ta dakin nan kun ji ko kun ga abin wallahi je ka fada musu kun gane abin da ya kawo shi aiko ya to ya fada musu dan kawai wanda ya koma ta dakin nan sai Allah ya ce alam tara shin baka gani ba kaifa ya fa'ala rabbuka ubangijin ka ya aikata bi ashabil fil gama abuta giwa ba baka gani ba alam yaj'al kaidahum fi tadlil ashe bai sanya makircin su da tunanin su cikin bata ba wa arsala alaihim dairan ababil ya turo musu malaiku jama'a jama'a wa arsala alaihim dairan ababil tarmihim bihijaratin min sijjil wannan malaikun suna jiban su da me dunkulan bulo na wutan jahannama faja'alahum kasfin makul aka mai da su kaman karmami kaman karmami da dabbobi suka canye suka tattake ya lalace wannan shine don Allah cikin wannan akwai hikima ko babu akwai wa'azi ko babu akwai lurarwa ko babu to shi sakarai alfilu malfil giwa giwa wama adaraka malfil waye sanar da kai abinda ake ce mai giwa lahu zanabun wasil yana da danguntun bundi waqurdumun dawil yana da dogon hanci inna zalika min kalqati rabbina laqalid samu irin giwa cikin halittar Allah ba su da yawa me ya hikima ciki wannan wawa ne duka wawa ne da Allah yace qul la'in jama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadhal qur'an kace in mutanen duniya sun taru da aljanu gaba daya don su zo da kwatankwacin wannan qur'ani wallahi ba za su iya zuwa da irin shi ba qur'ani littafin Allah sanda duk wani yace sadaqallahu al-azim sanda wani yace bismillahir rahmanir rahim ayyuka guda biyu ayyuka guda biyu babu sanda za a waye gari ba a yin su ba sakan ko minti ko digo da zai diga wanda ba a wannan aikin qur'ani bai daukewa ga hannun ga harshen mutane kamar yadda numfashi bai tsaya ba duk sanda wani ya gama sannan wani ya bude duk sanda wani ya bude sannan wani ya rufe sanda duk wani ya zauna ya ce assalamu alaikum ya gama sallah sannan wani ya kabarta kuma qur'anin zai karanta aiki na biyu shine sumbuntar Hajar al-Aswad Hajar al-Aswad ba sakan ba mintin da ba a sumbuntar sa an yi queens da ainihin wasu larabawa a duniya cewa wace ibada ce wadda babu sakan ko mintoci da ba a yin ta a duniya kuma mutum guda kadai ke yin ta yake bautawa Allah da wannan aiki a duniya wace ibada ce mutum guda duk sanda za a yi ta mutum ɗaya ne zai yi ta shi kadai tilo sai ya gama sannan wani yayi wace ibada ce aka yi jo kai ya dauki caji kowa ya mamaki ibada mutum guda wace irin ibada ce mutum guda sai wani balarabe ya ce kai sumbuntan dutsen nan ne Hajar al-Aswad in wani ya sa baki ne ba wanda zai sa sai ya debe kuma ibada ce duk duniya mutum guda ke yin ta lokacin da yake yin ta kuma ba lokacin da ba a yi saboda haka Qur'ani littafin Allah ne wallahi liman wani abin mamaki ya faru da ni wata rana
akwai wani qur'ani da baban mu yake da shi irin mai jan wasalin nan wanda ake cewa bugun zaria mai tulin nan to akwai kun san abin da ake cewa guhakka to ciki yake sa shi har yanzu qur'anin yana nan lafiya Allah ka san tsahin mu sun iya aje qur'ani to arama dare yayi abin gari ake sawa maganin sauro sange ko habu ko gidan sauro ko mosquito nets nazo na daura kun san hannu hudu gare shi na daura daya nan na daura daya can na daura daya nan inda zan daura daya leza na ga yaggiya na reto to sai ni kamo yaggiya na hada da shi sai ni daure ashe yaggiya qur'anin ce wallahi ina shiga cikin habun sai aka kwance min gehen nan da qur'ani yake aka kwance aka sake min kayana I wallahi cikin duhu ne sai ni tashi ni lalaba ni lalaba ni kamo yaggiya ni ƙara ni kulle ni kulle ni ƙara kullewa ni ƙara sai ni shige ina shigewa sai ya biyo ni ni lalaba abin gare ba kacewa yayi ba ba kuma yanke shi an kai ba kuma babu kowa tare da ni me ya kawo haka ni koma kamowa hankali na bai kama wurin ba ni ban yi tunanin komai a wurin ba ni koma kamowa ni hada ni kulle ni kyacci ni zage zage ni shige ni kwanta ina shiga yanzu da za a kwance ba sai ranji ana motsi da shi yadda ka san ana kwancewa ina ji ana motsi ana kwancewa kaga don a tabbata min lalle kwancewa na kai sai ni tashi ni lalabi yaggiya ta daji bata kase ba ni lalabi wacce naji tana nan samban lahiya nan to ga shegantaka wacce shegantaka ce sai hankali na je zuwa kila aljanine sai ni fara bambami billahi allazi in ya ka san matashi lokaci ina matashi kawai ni na gani ba komi ya hito ga hili ko wane na billahi allazi wace ce wane ne ni kamo ni hada ni daure ni karu kullewa ni goma kullewa ina shiga ya biyo ni to yanzu ka sai jikina zai tsoro ya kama ni sai ni rike giyan nan sai ni biye giyan ni biye giyan sai ni jinka sai ni ji lallai qur'ani ce o ashe kayan Allah ne wane mutum ka gani wa'azi na an kai mi dan in gane littafin nan gidan sauro wani kama ni kulle da shi aka kwanci dan a gwada min yana rate yaggiya ga jiki ne take wallahi tun daga lokacin ni ce kai du ni wallahi yanzu haka akwai wata mata da aka nuna tana falle qur'ani tana share barjin ta da shi wani ya nuna min inna lillahi mallan ka gani ni ce akai lokacin ta na yi da Allah ni da na ga mutuna wargi da qur'ani ni wallahi abin da na dauka kawai lokaci ne daya yi da na ga mutuna wasa da qur'ani ni abin da zuciyar take fassara min shikenan shi an gama da shi wallahi lokacin shi yayi dan na san wasa da littafin nan bala'in da ke ciki ya baci Allah kai mana gafara ku duba kasar nan da aka fara ƙaryar corona nan coronavirus wacce kasa ce ba cana ba sai da suka dawo arna suka dawo suna wa Allah sujjada sun tuba ban san ko wani ku ya gansu a social media ba sun fi dari nawa sun ka fadi suna wa Allah sujjada wallahi sun tuba sun yadda kuskuren suna sun taba kayan Allah qur'ani ya tara qur'ani da ya tara ya fi qur'ani miliyan guda ya sa musu wuta shi shugaban kasa to kaji kaga wani ya samu qur'ani wuta su ƴan kasa suka ja mai kunne dan sun ga abin da ya faru sun ga abin da ya faru kuma abin ga da ya faru corona nan fa kafin a samu musulmi guda ya mutu kasa sai an samu arne miliyan 2 sun mutu kaga wannan ana nuna musu ba abin da za ku yi littafin nan na Allah ne lokacin Malam Abubakar Gumi Allah ya gafarta mashi Allah ya kai haske a cikin kabarin shi Allah ya bashi tukuncin aljanna firdaus al-aliya wato wani abu ya faru an yi zama a Vatican arnan duniya suka zauna suka ce suna son su magance wannan qur'ani wani arne cikin su yace wallahi kun ga qur'anin nan suka ce yace wallahi ba ku iya maganin shi wallahi ba ku iya maganin shi duk wani amfani duk wata kwakwalwa da za ku yi amfani da na'ura da duk abin da za ku iya yi wallahi ba ku iya maganin wannan qur'ani saboda ko an kone qur'anin gaba ɗaya an rasa shi a duniya yana nan cikin kansu wallahi ba ku iya hishe shi
kuma sai sun karanta shi wani wallahi ko kun kone shi wani zai zauna ya dawo da shi yadda yake ko digo guda ba zai bace ba Qur'ani fa shi ya kai in ka karanta da kai kuskure in dai akwai mutumin da ya kai mutum biyar da suke karatu a wurin wallahi sai an gano kai kuskure ba za a kyale ka ba sai nuna maka gyara nan kuskure ne shi kadai Allah ya ba wannan martabar bayan sun gama zama aka ce to abinda ya kamata a goge ayoyin jihadi an buga qur'ani wanda za a goge ayoyin jihadi a ciki aka yi lodi jirgi guda aka yi mana da shi Najeriya jirgin bai kawo ba yan nutsi aka kawar da waɗannan amma an shigo da ɗaya ɗaya ku kuma Allah ya tona asiri dan Allah ran ma ya karanto aya shur in ya kawo nan sai ya ce nan akwai kuskure su suka rubuta an cire abin da za a cire amma da ya kawo nan shi ya fahimci akwai nan ba daidai bane to kaga ba su iya canja shi ko dole suka zauna suka ce to me ya kamata aka ce to abin da ya kamata a dauke ma musulmi hankali da kayan wasa wayayuwan ga da kaga an yi duk suna cikin plan din ya kamata a dauke mana hankali a bude tashoshi da za a dauke hankali tashoshin sun yi aiki kwarin gaske shedan ya samu sa'a Twitter Instagram Facebook, WhatsApp, Nam, Telegram. Suna nan da yawa. Tashoshi na shiririta. Mutum yazo ya zauna ya ta kallon abin da ba shi da amfani. Ya kasa karatun Qur'ani, ya kasa tasbihi, ya kasa azkarun yamma, sallah ma in ta zo wannan kallon sai ya hana shi. Yan wasa kwaikwayo su ma aka hada kai da su, su ma suka bari nasu gudunmawa. In aka yi cassette sai an kai karshen kasar din ana so a bari sai wani ya dauko yuka kaman zai na samu wani ya bude ido muzu muzu yayi kuwa sai ka ji kasar ya bada ket a ce sai kasar na gaba yanzu ana rudarka dole ka sai na gaba don kaga ya an ka soka mai yuka plan ne kawai shedan ne ya taimaka shi ma aka fara sai a fara daga wajen yuka sai a yi maka wasa da hankali a wuce wurin sai an je karshe sai kaga ga mota ta dauko mutane ta sha kwada kura ta muske za ta kashe su gaba daya ayi ihu sai ka ji ket a ce sai kasar na gaba tana bukata gaya an kai shi ma wancan ya kai karshe sai ya ga mata da miji ana billahi lazi sai ya rugo takarda sallama kizayi wanga gida ke bashi sai kaga gida an nuna gida mai kyau ga mata cikin ni'ima gashi zai sake ta sai kaga ya mika takarda bata karba ba ket sai a ce sai kasar na gaba sai ka ce sai kaga wanda za a yi sakin ga ana nana ruda ka kana tabi kasar na daya na biyu akwai wani shiriri ta daga fito da shi ko kasar din menene karama to kajiji kaji tun daga na daya har kasar na 84 kuma ana nan biye da su in ka zo ka kamo ka samu wanda ke wannan kallon ka aje mai naira 100,000 kace don Allah ya fada ma abin da ya fa'idan to da shi daga farko zuwa iyaka bai da abu daya ana koyon tarbiya wurin banna ko abu dai bashi da shi amma bai iya hankuri sai ya kalle shi haka mata suka samu wani shedani wai ko dan Hamza wani dan Hamza haka mace za ta zauna tana wani hada kuka fa lokacin da ta zo ta same shi sai ya mata wani kallo na soyayya na ban tausayi lokacin da ya mike sai sai ta sake kallo ne shi ma sai ya fashe da kuka da ya dawo sai ya so mata kaji kajin nan wannan labarin ne ba haka za ta zauna in ta kai wani magana wani ya kai wani mangano inda ya bata tausayi ta yi kuka inda ya bata dariya ta yi dariya haka za ta cin lokacinta zuciyarta na bugawa agogon zuciyarta na bada das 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 in ya kai ya ce saura minti 200 saura minti 100 saura minti 50 ki mutu yana nan ana miki rizai ke ko kina kallon shiriyarta kafin ki an kara sai ki ji wayau mutuwa ta zo daga duniyar take tare da kuke ko ina ne ko kana tafe ko a zaune ba ta kunyar ko suwa ne ita ba tare ta lafiya ba in ta zo ba tsai tsayawa haka ba Allah mai zari ya fadi ko in ta zo ba ta ba tsai tsayawa na shugaba kaji ko in ta zo ba tsai tsayawa ko da koshi ko da yunwa na dan manta wakar haka yi wakan nan yace saurayi koko budurwa dai shikan bar dai da kewa bata zo mashi san da ya sani ba dobi wai fir'auna wai shi na dagawar ba kamar shi har cikin ruwa ne ta bi shi bai haye ba ta makare shi bai kai ga abin da yayi nufi ba mutuwa kenan ta taho ta dauke sarki
mai hawa da dubun dawaki ga dubun matsara a daki inda ma tafi ƙara auki bata bar fanko mara kwabo ba fanko mara kwabo bata bar shi ba jinjiri a cikin uwarsa sai da malami ya karanto labarin waɗannan duka sai su nuna maka mutuwa daga cikin hikimar Allah bai bayyana mana ranan ba ya boye abin komi ka tara komi ka aje shi ya baka in ya tashi dauke ka sai ya bar abin ya dauke kadai ya bar mu mutane lisabi illa iyaka ita lisabi to Alhaji fa ya bar kaza to kuma ga kaza to ba mu san yadda akai kaza ba to yanzu za a tambaya bai da tambayuwa shi yana cikin kasa ya tabi yana cikin kasa baka kallon wakar dan marayi duniya ba bakin komi ta ba yace da agogon sule 30 da agogon kobo 30 duka sunan su dai agogo wannan ya bada lokaci daidai wannan ma ya bada lokaci daidai na mace wakar haka yayi don haka abinda ya kamata ka gane yace komi mai kudi komi kudi ne bai san ya riga 10 dan ya san ya riga 10 ya fito za a ce ga mahaukaci nan dole riga guda kaka sawa riga guda kaka sawa ita ma riga guda yake sawa bambanci tsakaninka da shi kila ka ce kana da kudi aje iri kaza kana iya maganin matsala kaza shi ma yana da abin da yake iya magani yana da abin da yake iya magance ma kansa wanda kai da irin wannan zai same ka baka iya magance shi babu wanda bai afwanuwa da wani a cikin mutanen duniya kowa na cin amfanin wani amma wato abinda muka dauka kawai mun dauki duniyar nan ita ce wurin zama in ji mai waka yake cewa wai mai wakan nan ta dan wane ne suke ce mai wani mai wakar Hausa yake cewa duniya rumfar kara shi ya shiga ya meke kafa ran da za ta zube bai farga ba haka duniya take duniya rumfar kara ce gada ce ka hau ka kai rabi ta kare tsakiya ba gaba ba baya gaba zaka koma ko baya zaka yi haka duniya take shi yasa kullun ya kamata ka kwana cikin shiri gobe za ka mutu ko jibi gata ne ko citta Allah shi ya sani amma babban aiki ya kamata ka rungumi littafin Allah littafi ne ga garbadau akwai wata mata yar kasan Egypt Allah ya saka mata da alkhairi wallahi matan nan ni wani lokaci ma an kai gana shiga na bude Facebook saboda matan nan kawai nake bude saboda tana kara min ilimi duk min karatun take bai wuce minti 5 amma wallahi sai ka dauki darasi mai fadi akan matan shekaran jiya ne a ina jin kaman yau ne ko inda Allah ya ce min sharar waswasil khannas kalmar waswas wallahi akan shi matan nan ta yi darasi ta dauko wasu ayoyi na alqur'ani ta aza wurin da ta karanta zaka binci gaskiya ne haka abun yake kawai wallahi nan zai kara gwada maka mu'jiza na wannan littafi Allah ka fahimtar da mu wannan littafi abinda ban mu gane ba ciki Allah ka yafe mana kuskuren da muka yi a ciki qul la in tajma'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadzal qur'an la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira Allah yace ba za su iya zuwa da kwatankwacin wannan qur'ani ba koda ko sashe za su taimaki sashe dan fitowa da wasu ma'anoni da suke ganin in sun fito da shi za a bada misalin alqur'ani wallahi ba za su iya ba saboda littafi ne kayan Allah subhanahu wataala abinda muka da zama daidai Allah ya ba mu lada kuskure da muka samu Allah ya bai mana wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ina jin gobe sai wancan masallaci ko to amma karatu daya zamu yi can kenan in mun yi na gobe can jibi sai mu dawo nan mai daya na gobe na rufewa ne a can na jibi anan shi ma na rufewa ne ina jin kowa an bashi nashi haƙi ko ina jin haka ya kamata shugaba yayi barakallah lima ai mana اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وحدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنب الفواحش ما ظهر منها وما بطن
الله إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.